Alluran rigakafi ba sa hana haihuwa ko kuma rage karfin ɗa namiji. Cikin 'yan sa-kai guda 11,636 da suka shiga gwajin allurar rigakafin cutar corona ta Oxford da ma wasu adadin guda 43,666 da suka shiga na kamfanin Pfizer babu wata alama da ta nuna hana haihuwa ko kuma rage karfin ɗa namiji. Cutar corona na iya jawo rashin karfin ɗa namiji. Don haka, mazan da suka je karfin su ya dakushe a karin farko su garzaya domin a yi musu gwajin cutar corona. Kada ku yadda da tatsuniyoyi, ku kara kawunanku domin neman ƙarin bayani, ku ziyarci shafin health.studio.